Yaro ɗan jinjin warso kun haifa na yi mafarki to ni dai in zai waka sallati dole na yoshi kun manzo ɗan abu lalla wallahi shi ne kake shi hali ne har ya sabu na sanya abu ma bashi dan ko ka farin ciki dan Allah kowa ya daka ya ne dan ko ka farin ciki kan goye bege ba eboge na ce ya ne dan ko ka farin ciki dan goye bege ba sama mu gode Allah mai sama ne bikin aure ya mace masa shagwaba ya zo min gidan maraba kallo na kauna bashi ina amarya ga ango rabi da yau kai ne wango ka san ba doka zan ji yau komai da komai dunata hada da ilmi ka tsafta ka san da ya dawo kanka aure na so ba abinci amarya mai kyau ga hanci kuma ta ɗabiran tashi amarya zo mai kyan hali na hangoki tun can kori ya bu daidai ya kase ta gidan na gari haya kai mai laya ɗan kauce da mai zamani kan gaba koma baya zani ne a wutan honi tauraro ne ne gani yan karauta yaro ɗan jinjin warso kun haifa na yi mafarki to ni dai in zai waka sallati dole na yoshi kun manzo ɗan abu lalla wallahi shi ne kake shi hali ne har ya sabu na sanya abu ma bashi dan ko ka farin ciki dan Allah kowa ya daka ya ne dan ko ka farin ciki kan goye bege ba eboge na ce ya ne dan ko ka farin ciki dan goye bege ba sama mu gode Allah mai sama